Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon Africa TV, sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Kamar yadda muke ta ba da shawarwari kan mu fara, shawara ce muke bayarwa. Sai ka duba kai nazari, ka je ka ƙara samun masana ka faɗa. Yanzu lokaci ne na azumi. Mutane yawanci muna azumi. Idan kana so kai azumin ka lafiya kuma kai training lafiya, na farko idan Allah ya kai mu za a sha ruwa, ka ɗau wannan shawarar ka gwada ka gani. In aka yi kiran sallah, ka daina ƙoƙarin kana neman abu mai sanyi ko lemo mai sanyi ko ruwa mai sanyi ka ringa sha. A ringa ɗan samun ruwa na zafi ko ɗan shayi, ka ɗan sha shi ka buɗe cikinka. Kuma abu na biyu abin da ake buƙata, ka bi shi da ɗan ice, musamman dabino ko su kokumba ko su gwanda, wannan 'ya'yan itatuwan ka ci. To daga ƙarshe sai ka nemi abu mai ɗan wanda za ka iya ci, amma dai ruwan sanyi muna ba da shawara a ajiye shi. Sannan kuma idan ka zo motsa jiki ka gama ciye-ciye ka gama sallah, to idan za ka motsa jiki bayan sallar magariba ko isha yana da matuƙar muhimmanci. Sai shawara ta ƙarshe, idan baka so rana in safiya ta yi rana ta yi ka wahala wajen azumi, idan za ka yi sahur, ku daina yin sahur da abu mai maiko. Abu mai maiko, in dai za ka ringa sahur da abu mai maiko za a samu matsala. Me matsalar da za ka samu? Maƙogarinka zai ta bushewa. Amma in dai za ka yi sahur da 'ya'yan itatuwa, kaga aka ce ma kankana, aka ce ma dabino, in Allah ya yarda ka yi sahur da su, lokacin da rana za ta ɗaga su kuma a lokacin za su yi taima amfani. A kula da wannan shawara, a duba a gani, in Allah da ka bi ta za mu samu sa'ida. To mu dawo gama da motsa jikin. Yau gwiwa za mu ƙara taɓawa. To mu sa hannunmu a baya, ɗan daga ƙafar, za mu cilla ƙafar biyar gaba mu dawo da ita a hankali. Yau ga kun shirya hajiya, to mu je. Ɗaya, dawo, biyu, dawo, uku, dawo, hudu, dawo, biyar, dawo, shida, dawo, bakwai, dawo, takwas, dawo, tara, dawo, goma. Ajiye. Ajiye kafa ɗaya hajiya. Wannan za mu tura ta, mu dawo da ita mu makale ta a ƙirji. Mu je ƙasa, kamo, ƙasa, kamo, ƙasa, kamo, ƙasa, kamo ta, ƙasa, jawo, ƙasa, jawo, saura ɗayar, jawo, saki, jawo, saki, jawo, saki, jawo, saki, jawo, saki. Sai ƙafafuwan guda biyu. Mu je. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Huta. Sa hannunki a baya. Ɗage ƙafar alaji. Tura ta hagu. Ɗaya, jawo. Tura dama, jawo. Tura hagu, jawo. Tura dama, jawo. Hagu, dama, hagu, dama, hagu, dama. Hajiya huta. Hajiya, kamo kafar, jawo ta. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Aje. Kamo wannan. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Kwanta hajiya. Daga kafar, ki ringa ɗan dukan cinye ki guda 10. Mu je. Ɗaya, ɗaga, buga, ɗaga, buga, ɗaga, buga, ɗaga, buga, ɗaga, buga, ɗaga, buga. To hajiya ringa tura ta tuƙin keke. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara,
10 canza ɗaya kafar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 huta hajiya. Yawwa kin huta? Zan kirga miki 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mu ƙara ɗaga ƙafar. Mun ɗaga hajiya? To buga ta guda 10 da sauri. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ajiye ki huta. To mu yi tuƙin keken da sauri hajiya. Mu je 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sai mu yi rubas. Mu je hajiya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kin ji bayan ya ɗan rike. To bari mu yi maganin ciwon bayan ma a kwance. Hajiya daga ƙafaki. Kin ɗaga ko? To ajiye hannunki. Yau mazaunanki su zauna sosai. To za mu kirga guda 10. 1 2 3 kash. Lokaci ya cin mana hajiya. Ku biyo mu gobe insha Allah ku ga da me za mu zo muku. A madadin coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.